ga waye shigo da wannan sabon ne duk sanda muka fita muka aiki sai ka lokacin wani in baka a to bari kyale ka dan Allah ba ni ba na san irin wannan kai ba za ka ji fa in faɗa maka gaskiya a'a wallahi sai dai aiko ni ko kai ka san ne makami na fa naka kawai salin alin ka ba in duba dan abin da zan baka to akan me kullun in muka shiga muka samu abu sai ka ce in baka a'a to amma ka duba na fi ka wahala waye kashe yarinyar kai da wancan kai ka buga mai guduma to guduma yanzu ma haka bai mutu ba na rantse da girman Allah in dai baka bi ni a hankali ba billahi allazi la ilaha illa huwa ni zan zama ajalinka idan ban tafka ma guduman nan akai ka mutu baka ce ba ni bane akan me zaka dinga ka bani in sallame ka fa zan baka ba ka bani nace ba zan bada ba kan me na san hanya ka san hanya amma duk abin da amma yana fi ka kokari nake jin ko wallahi da in baka jakan nan ka sallame ni gara in jefa ta rijiya kowa ya rasa oke haka dama za kai haka zan yi kawo naji kawo a raba daman na yi wa mijina alkawari duk da yanzu kun dawo da jakan nan na rantse sai na kashe ku ɗaya bayan ɗaya. ina mai matuƙar baka haƙuri kuma na riga na yi maka alƙawari dole sai na ɗaukan mana fansa akan abin da aka yi mana sun ƙwace mana dukiyarmu sannan suka zo suka kashe mu to na yi alƙawari sai na kashe su ɗaya bayan ɗaya yanzu na fara karɓo dukiyar tamu. ai ba ke kaɗai za ki wannan aikin ba ni kaina ba zan bar su ba za su san ko da suke magana ka kyale su mijina ni kadai ma na ishe su ka je ka huta kawai. da ban yi tafiya da kai wallahi kai Allah ka fara rufe mutane baki don uban me za mu ji da ba kai ka ja mana ba kaka ce ba kai tafiya da ni ba yanzu kalli wannan ba